أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون wani babban bala'i da Allah ya turo mana a hannun waɗannan mutane ko a harcen waɗannan mutane da kullum muke gaya wa duniya su shaida su yadda cewa wallahi billahi allazi la ilaha illa wa in izala maƙiyan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, maƙiyan annabi ne, ba su san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan kuma ya zama da mafi aksarin su hatta waɗanda ake ganin su malaman su ne ya zama da sun samu tasaddur a gurin koyarwa. Duk lokacin da suka buɗe baki za su yi magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai su kaskantar da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Babban bala'i yanzu gashi kwanan nan da wani Ahmadu dan gidan Gumi, dan gidan Abubakar Gumi, Ahmad dan gidan Abubakar Gumi, wannan dan iska da kowa ya riga ya sani tataccen dan iska ne, banda abin da ya shafi magana akan masu mulki da sauransu, banda aikin soja da yake yi. Ya taso daga aikin sojansa kawai ya zo ya hau kan kujera da sunan malinta, yana batar da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kafirta mutane da jahilci wanda baki na rantsi da girman Allah bai iya ja ba. Baki in za a bude mai ya karanta littafi, ya karanta layi biyu daidai sai da kyar zai karanta. Amma ya zo ya samu al'umman musulmai su kuma wawayen mutane suna bin sa. Babansa ma alal akalli ba karatu yi ba, ballantana shi, sannan ya zo yana kafirta mutane. To yau gashi abin da yake gaya mutane na kiyayen su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ya fito fili. Karatun da yayi kwanan nan, ko in ce shirman da yayi kwanan nan, yayi waɗansu maganganu daga ciki. Wannan maganganun nasa ridda ne, kafirci ne. Muna gaya mishi mubasharatan kai tsaye ya ji. In dai bai janye wannan maganganunsa ba, kai ya ma fita a ridda sai ya sake sabon musulunci. Ahmad Gumi, ka ji wannan maganan, kafiri ne kai da nassin alkur'ani. Abinda ka gaya wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka zama kafiri mubasharatan, ka fita daga cikin musulunci ta yanda ka shigo. In kai musulmin ne ka zama kafiri, babu abin da zai dawo da kai cikin musulunci sai in ka tuba ka sake kalmar shahada. Duk wani wanda zai buɗi baki ya gaya wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam irin maganan da wannan bawan Allah ya gaya wa sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kowaye shi ya zama kafiri mubasharatan mutlaqan kai tsaye. Magana ce ta minti 15 yayi, ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ga zunzurutun jahilci da ya zuba a ciki. Za mu danna wa mutane su ji magana, sannan muna yin wannan takaitaccen bidiyo kafin mu zo mu yi mai raddi mufassalan. Maganan mu ɗebo shi hadisan da yake ganin ya dogara da su din mu sa shi a mizanin alkur'ani da kuma mizani na malaman hadisi da mizani na hankali, tukunna mu ajiye mai magani. Da haka ƴan uwa, muna son ƴan uwa su ji me ya gaya wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kafin mu yi mai hukunci. Ba karamin rahama Allah ya muna da tsare wannan littafi ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai. Na abin da nake nufi, gashi dai an ruwaito wannan, Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ya ruwaito shi, ba mai shakka cikin masu shakka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi a rubuta abu. Umar jikin sahabbai ya ga bai dace ba, ya soke shari'a, ya soke Qur'ani. Umar ya ce ba za a yi ba, kuma ba a yi ba. To in har manzo Allah da bakin shi da ran shi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi abu sai aka ga ya saba ma shari'a, la yuwafiqu shari'a, sahabbai suka ce la, shari'a za mu rike. To yaushe bayan ya tafi wani ya ce ya yi mafalkin abin da ya saba ma shari'a kuma rike? Mun gane? Inda ya saba ma shari'a kuma gashi gaban sahabbai abu gashi kwararru ya saba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko anan jama'ar manzo Allah ku ji magana biyu da ya gaya wa annabi Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yana kwance bai da lafiya, lokacin da manzo Allah ya ce a kawo takarda ya rubuta abin da ba za ku bata bayana ba, sayyidina Umaru ya ce zafin ciwo ne.
manzo Allah daga ƙarshe yace wasu sayyidina Umaru su tashi su fita su bashi guri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kore su yace yanzu anan annabi ya ce ayi abu da bakinsa yace sayyidina Umaru ya ce ba za a yi ba. Na farko ga zagin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na biyu ga zagin sayyidina Umaru radiyallahu anhu. Ya ce sai annabi ya ce a yi abu, shi kuma sayyidina Umaru ya ce ba za a yi ba. Shi kuma Allah yana faɗa a cikin alkur'ani atiullaha wa atiur rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah. Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, kullum waɗanda suke saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Allah, an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim, fitina za ta iya zuwa ta riske su ko bala'i mai radadi ya zo ya same su. Allah ya hana a saba wa manzo Allah, shi kuma ya faɗi baki, ya buɗi baki ya ce annabi ya ce a kawo takarda ya rubutu, sayyidina Umaru ya ce ba zai yi ba. A gurin har ɗaga darajar sayyidina Umaru yake, yana ganin shi kamar ɗaga darajar sayyidina Umaru yake. Sannan abu na gaba ya ƙara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba wa shari'a da bakinsa. Wato sayyidina Umaru ne ya san shari'a, manzo Allah bai san shari'a ba. Sayyidina Umaru shi ne ya san shari'a, annabi Muhammadu ne bai san shari'a ba, ya faɗa da bakinsa. To wannan maganan duk wanda ya gaya wa manzo Allah wannan kafiri ne mubasharatan, mutlaqan ya fita daga musulunci. Kowaye shi, da nassosi na alkur'ani waɗanda ba za su irgu ba, ayoyi masu yawa. Allah yana cewa laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Allah ya yi wa muminai babban baiwa saboda ya turo musu annabi Muhammadu a cikinsu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana tsarkake su, yana sanar da su alkitaba, alqur'ani, wal hikimata da sunnar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma manzo Allah ya kawo ya ce a rubuta, kai kuma ka ce sayyidina Umaru ya ce ba za a rubuta ba. Menene sunna? Malamai duk sun gaya mana sunnar manzo Allah shine abinda manzo Allah ya faɗa ko ya aikata ko ya ga ana yi yayi shiru bai ce komai ba. Waɗannan su ne mafi girma a cikin sunnonin manzo Allah. Annabi ya ce a yi, kai kuma ka ce sayyidina Umaru ya ce ba za a yi ba. Shi kuma Allah yana cewa atiullaha wa atiur rasula. Anan waye mai kuskure? Na farko ka kaskanta sayyidina Umaru, na biyu ka zagi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah yana faɗa ka ce ma wato annabi ya saba wa shari'a, shi kuma Allah yana ƙaryata ka yana cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah baya magana da san zuciya, duk abinda annabi ya faɗa Allah ne yayi mai wahayi yace faɗi wannan abin. Annabi Allah ya mai wahayi ya ce wa sayyidina Umar ya kawo rubuta, kai kuma ka ce manzo Allah ya saba wa shari'a, da kalman ya saba wa shari'a ka gaya wa manzo Allah haka. Sannan manzo Allah yana faɗa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sahibukum abokinku annabi ma dalla bai bata ba, wa ma gawa bai tabi ba, bai bata ba. Allah yana cewa ma dalla, kai kuma kana cewa annabi ya saba wa shari'a, ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata. Wannan yana tabbatar da aqidar babansa, wanda babansa ya zo ya faɗa a cikin tafsirinsa. Allah yana cewa waje duka ballan fada, ya ce wannan ayat tana gwada annabi Muhammadu batacce da lafazin bata, haka ya faɗa ya kira annabi Muhammadu. Yau kai kuma ka zo kake maimaitawa kake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saba wa shari'a. To muna faɗa duniya su sani waɗannan mutane da suke kiran kansu ahlus sunna 'yan iska ne masu zaman kansu. Tsohon soja ne ya gama barikancinsa, ɗan iska ya zo ya hau kan kujera, shege ɗan mai jallebe ya zo ya hau kan kujera yana ɓata wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna, yana ɓatar da al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan maganar muna jaddadawa, da wanda ya yadda da ita da wanda ya faɗe ta gaba ɗayansu sun zama arna ne masu lasisi, kafiri ne duk wanda zai kalli annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi Muhammadu ya ɓata ya saba wa shari'a, wannan mutumin kafiri ne. Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi waɗansu maganganu wanda mu ba mu muka gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan maganganun ya faɗe shi ba. Allah ya ce la akhazna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Allah ya ce da za mu kama annabi sallallahu alaihi wasallam da mu hukunci. Allah ya ce fa da annabi zai faɗi wani abu ba ni na faɗa ba zan kama annabi, inda zai faɗa. Ballantana kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa faɗan wani abin da ba Allah ne ya ce faɗa ba. Amma yau aka samu wannan da sunan da'awan sunna ya zo yana gaya wa annabi wannan. Mu abin da muke faɗa mutane su gane,
wannan dan iska ne mai zaman kanshi. Lokacin da ake neman fatawa a bangaren sojoji zai iya zuwa ya bada fatawa, ko an ce medical doctor ne ana neman fatawa akan wani maganin malaria ko wani magani, ya je ya bada fatawansa anan. Amma abin da ya shafi musulunci, ya shafi aƙida, to wannan abu ne na malamai, su suka san wannan gurin. Mutum in ya shigo kafarsa za ta yi rawa. Babban abin takaicin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu wawaye suna gurin, ya gaya wa annabi haka, duk cikin su ba wanda ya gizo ya bi shi. Kuma wannan tana tabbatar da aƙidar masu cewa duk abin da yake cikin Bukhari da Muslim sahihi ne, to su jawo kansu burki. Gashi dai ga abin da yanda abu ya fara dawo musu yanzu, gashi suna ji, gashi da hadisi ya rudu. Kuma yanzu abin mamaki sai ka ji wannan ana tunanin ta ina shi'a suka fito, domin duk dan shi'a zai fito in ya ji an gaya wa annabi haka, an ce sayyidina Umaru ne radiyallahu anhu yayi daidai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba wa shari'a, a hankali kai in kana da hankali wa zaka bi, annabi Muhammadu zaka bi ko sayyidina Umaru? Dole kai condemning din sayyidina Umaru. Kaga ya haɓaka shi'a na ɗaya kenan. Abu na biyu, shi wannan bawan Allah shi ya haɓaka tunanin waɗanda suke zuwa suna ƙaryata sunnonin manzo Allah, suna cewa babu sunna, irin yan qur'aniyu na yan kalakatu. Saboda in sun ji wannan Allah ya faɗa alqur'ani ya ce manzo Allah bai bata ba, shi kuma gashi yana cewa a hadisi annabi ya bata. Kaga ya haɓaka tunanin yan kalakatu. Dan haka suke zuwa, ba su karatu ba, su kamo nan su cakko nan, su so su gwara. Baki bai iya ja ba. Kuma kai Ahmad Gumi, ka ji mu da kyau, muna gaya maka wannan sakon. Tun da ka gaya wa annabi haka, za mu fara bin ka, muna tale ka baki sai mun hana ka ja. Billahi lazi la ilaha illa huwa, baki sai mun hana ka ja. Za ka ga yadda zamu yi da kai, za ka ga gane ka taɓa waɗanda ba a taɓa su mai shigo. Kana taɓa shehunanmu, kana taɓa wani kaza, amma wannan duk mukan kau da kai mu kyale ka. To amma tun da abin ya tashi daga kan shehunanmu, dama mun sani yana ɗaya daga cikin illan taɓa bayin Allah waliyai. Daga ran da kake taba su, kuma Allah da gaba kuma zaka je ka taba annabi Muhammad. Kuma wannan maganan, duk wanda yake tunanin wannan maganan ya tsarkake sayyidina Umaru ne ko ya daga sayyidina Umaru, babu cin mutuncin da ya wuce wannan. Kai wa sayyidina Umaru wannan cin mutuncin, kace sayyidina Umaru ya gwada wa annabi bai san shari'a ba, bai daidai ba, shi san shari'a. Zagi, karshen zagin da zaka iya wa sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu shine wannan. To in Allah yadda jawabi yana nan mufassalan, amma wannan sako ne kaji. Allah yana gaya maka, kai da kace annabi ya saba wa shari'a, Allah yana ce maka ƙarya kake yi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah yana ce maka ƙarya kake yi, annabi Muhammadu ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah yana gaya maka, in attabi'u illa ma yuha ilayya. Annabi ya ce abinda Allah ya min wahayi shi nake faɗa, shi nake bi. Da haka Allah ya ƙaryata ka da nassin alqur'ani. Kuma in Allah da tabaraka, in Allah ya so yadda ka saurare mu a cikin karatu, kuma za mu dinga bin ka daki albarkan annabi baki. In kai wasa sai mun hada ka ja a ƙasar nan bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Kafin dogon jawabi ya zo, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira, salatan tu'arrifuna biha iyya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi